baka kaya. Ai sai ban kwana biyu. 30 hasin 80 fa kenan. 80. Ai sai ban kwana biyu. Za a damu da su? Za a damu ka da su? Ai sai ban kwana biyu. Bismillah. Bismillah. Ko kuma sai ban kwana biyu. Kai ma sai ban kwana biyu. Bismillah. Sai ban kwana biyu. Tunda kai zarare ne, kai ma sai ban kwana biyu, wallahi ban kwana biyu. Sai ban kwana biyu. Kai ma sai ban kwana biyu, wallahi ban kwana biyu. Kwana biyu. Sai ban kwana biyu. Dan ubanka. Ubanka. Sai ban kwana biyu. Oh, wannaka. Banka. Sai ban kwana biyu. Uban naka ko na? Ubanka. Ah, ubana ba ban kwana biyu bane, ubanka ne ban kwana biyu. In ka yawo mijiya ne, ni ma haka nake. Ta 80 nan, ta 80 nan, ta 80 nan, 80. 80, 80. Sai ban kwana biyu. Za a dawo da su? Sai ban kwana biyu. Ubanka ne ba za ka ce sai ban kwana biyu. Ubanka. Ubanka sai ban kwana biyu. Ah, dariya kake. Dariya kake. Kai daure da. Eh? Daure. Kai mutane shirman banza shirman wofi shirman banza shirman wofi kai ko sake ne lawa sake ne lawa sake ne sake ka eh sake ne lawa kai kai sai ban kwana biyu a a wallahi ba zan zauna halin da harfa Allah sai ban Dauda. Ah. Kai ne haka? Ni ne. Kai. Ya gari. Allah bai da ni ba. Ka kuma haka. Wallahi. Alhamdulillah yanzu abin da yasa ka gamu. Yanzu ina aiki a kamfanin mahaifinta. Eh, ko sai Allah. Kusan ni ne general manager gaba ɗaya na kamfanin. Sai Allah. Shine nace bari in zo in dauke ka kai maka je karka taya ni aiki. Wallahi kwa. Shikenan wallahi. Eh. Wallahi shikenan. Yayi daidai wallahi. Yau, babu wani abu da za ka karba. Ba komai, ba komai. Kun ba. Eh, mu tafi kawai. To shikenan. Mu tafi kawai. Mu je. Bismillah. Mu je. Na ba ka tin. Eh? Na ba ka tin. Na bar aiki. Ka bar aiki wa kake ka bar aiki wa kake wa bayanin cewa ka bar aiki yanzu shine ana aikin ka ka fito za ka yi nake na bar aiki to eh na bar aiki to wace hujja saboda ba tun shekara nawa ina aikin nan ba wani abin da na tsina na nan yanzu nawa ake bin ka to ah yana ake bin na ni aikin nawa ne aiki no kai aiki nawa ne ni kake ga na na ga ma banka na ga banka in kana da wani abu da zaka kai na bar aiki ni kamara na mari banza ni kamara dai dan nawa ka tsara wallahi kan ni fannan na fazo nan wuya dauda ka ka tsara mata sunana ka ka tsara mata sunana yanzu dai dauda wa Allah kana dauda mai dai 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 ni kamara dai na mara kai fa kana ne ba dan sanda ban ga bishiya zo mu tafi ba shi mu je ha a bude mu zakiru na'am Allahu akbar zakira ana haka zakira kai ka koma haka are kuwa ha ah kai wai mutane eh
ashe ana nan ana nan amma ya nayin kaka kuma alhamdulillah ai alhamdulillah kafin da mun sha'ani da dukiya to kudi da ya dan makale shine sai yanzu suka fito to kuma ɗan uwana suka dauke ni suka kai ni wurin da ake bada hankali yawa can kasan ana haka yanzu komai da duniya ana haka komai alhamdulillah yanzu alhamdulillah kai gaskiya mu ne makamar na madallah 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 to za mu dai mu to Allah ya kara lafiya Allah ya kara lafiya ne Allah ya kara lafiya lafiya eh sai bayan sati biyu a